Mahimman abubuwan da ya kamata ku sani a tattaunawar Ukraine a Washington da Donald Trump. Shugaban ƙasar Ukraine, Volodymyr Zelensky, ya sake komawa fadar White House a ranar Litinin don ganawa da shugaban Amurka, wato Donald Trump, domin gudanar da sabuwar tattaunawa kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Taron ya ja hankalin shugabannin Turai da dama waɗanda suka tashi takanas ta Kano suka zo Washington domin halarta. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan Trump ya gana da shugaban Rasha, wato Vladimir Putin, a Alaska, inda suka tattauna batun tsawaita wuta da neman mafita a diflomasiyya. An bayyana cewa Trump da Zelensky sun tattauna kan batutuwan tallafin tsaro, taimakon tattalin arziki, da kuma yadda za a haɗa kan ƙasashen Turai wajen samar da matsaya ɗaya. A cewar wasu jami'an diflomasiyya, tattaunawar ta mai da hankali ne kan buƙatar samar da tsagaita wuta da kuma kafa hanyar tattaunawa kai tsaye tsakanin Kyiv da Moscow. Shugabannin biyu sun yi kira ga kasashen duniya da su ƙara matsa lamba wajen ganin an kawo ƙarshen yakin, tare da tabbatar da cewa Ukraine ta samu cikakken tallafi wajen sake gina yankunan da suka lalace. Rahotannin sun nuna cewa akwai yiwuwar sake samun wani babban taron koli na musamman tsakanin Amurka, Rasha da Ukraine nan gaba domin tattauna batun shirin zaman lafiya na dogon lokaci. Thomas sauraronmu, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata ne Vladimir Putin ya kawo wa shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, wata ziyara wadda mutane da dama, ko mu ce gidajen jaridu da dama, suke ganin dalilin da ya sa za a haɗa wannan kan na gaba ɗaya yankin Amurka shine dalilin kawo wannan ziyarar. Idan ba ku manta ba, shi Vladimir Putin ya fi kowa jiji da kai a cikinsu, wanda waɗansu mutanen da dama suke ganin dalilin da ya samu aka kasa haɗa kai gaba ɗaya saboda tsananin jiji da kan nashi. Wannan shine ƙarshen rahoton namu. Amma kafin wannan, me kuke ganin zai faru idan kasashen Amurka suka haɗa kansu gaba ɗaya aka daina waɗannan yaƙe-yaƙen da ake yi? Waɗansu mutanen na ganin zaman lafiya zai samu, za a samu ci gaban kasashen duniya baki ɗaya, saboda wannan rikice-rikicen da ake yi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa zaman lafiya ya karanci a kasashen duniya baki ɗaya. Amma in dai sun haɗa kansu, mutane da yawa suna ganin zaman lafiya zai samu ƙwarai da aniya a faɗin duniya baki ɗaya. To masu sauraro, ku je sashin comment ku rubuta mana meye ra'ayinku akan wannan abin da yake son ya faru, in Allah ya yarda, a faɗin duniya baki ɗaya, wanda haka kowa yake fata. Muna son idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tasha tamu mai albarka, ku je ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.